ɗazu kana ta rigima kana ta rigima ka zo zan da jarabawa ne koko ka zo ba matsala ai rakar dai ai kun dade cikin matsala me yasa ka ce haka saboda kuna ɗan Najeriya mana Allah bai okay to mu je zuwa jaraba me babban abin da yafi cikin matuwa ƙwarya Allah bai saboda ina ɗan Najeriya mana wukai me yasa kake da taurin kai ne Allah bai saboda ina ɗan Najeriya mana kai zan fasa ai ma hankali ba wallahi Allah bai ko ka sa ai ma hankali ba zan yi ba saboda saboda ina dan Najeriya mana na hankali ga dan Najeriya zan fukure ka Allah bai ma ka kora ai na san dalili saboda mi saboda ina dan Najeriya mana ba za ka zana daraba nan ba tashi ka ban wuri na san dalili Allah bai saboda ina dan Najeriya kai zo ya ake kasace min biro Allah bai saboda ina dan Najeriya mana to daga yau zan ba aiki na Allah bai me yasa zaka ba aikin ka saboda ina dan Najeriya mana